Kai kuna ina matan TikTok masu kadai yin wanka ku zo ku sata amsa dan jabirki ta kawo fitila ta kawo. Kai. Ya dan kuma ƙarya ne sai in ma kaga ta tafiya kamar dawusu kaga inda fitila take haskawa fito su dan taho mu gani. Aba. Kai ya dan kuma daga kwana da wannan kwana ɗaya da dauke ka malamin makaranta na har abada fa. Kai ma ka san kusan da ake islamiyya an ban cika shiga aji ba. To me kai? Daga kaɗan kallon sai ka cakaura. Amma da mu ne da yanzu an kalle mu an ce mana yan bariki. Ga wuta to na ce kina ina Firdausi ni fa kin tace kaina ya kamata ki jiya mu gani. Haba karmi haka da ke matan manya ce dan jiya mu gani mana. Allah wata ranka wallahi. Yauwa ko ke ma dan kara mu gani? Kai. Ya dan gumbo. Na'am. Bayan ka dauka ko ka ban ko ka fi so gaba daya. Fa alhamdulillah. Kana yake damun ka ne hakan nan ne. Rigan mana in ta cire. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana. Na na Firdausi. Da ke nake bayan ki akwai wuta? Kana yake damun ka ne hakan nan ne. Babu abin da yake damu na da man zan ce mata ta je sai mun haɗu. Ke dakata na manta za ki wuce baki min kiss ba. Yau yarinya kirki amma kin manta ɗaya ba kyau karasa aikin ladanki. Kai. Aba. Kana yake damun ka ne hakan nan ne. Kai jama'a shege Hafiz uban kwashe-kwashe amma ba ta kai haifar iya murmushi ba. Smile, please, come on. Oh my God, you're smile. Kai. Aba. Ya dan kun bai ha gani. Ayo ni mai zan ce. To haka yasa kullun nake ƙara son ta zan iya kashe kowa kanta. To tunda kai mahaukaci ne baka da hankali. Da mari ya duka mana. Allah wata ranka wallahi. Ga wuta